Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nace jama'a al'umma kun lura da abin da yake faruwa yanzu? Wani tsiran wani sabon salon makirci da mugunta da fulani yanzu ka tsira suna kashe mana mutane maza samari masu jini a jika ba laifin zaune ba na tsaye. Ba wasu bane daga waje suke kashe mu fulani ne. Muna kuma gani. Ba wasu bane daga waje inda inyamurai ne ko kudu ne suke mana wannan wulakancin da ku tuni kun fito kuna magana da tuni kun fito ko ina a waya kuna dorawa kuna magana justice for us amma kuma da yake ƴan uwanku ne ke yi shiru kake ji ba wasu bane a waje fa fulani ne dai ba wasu bane a waje wani sabon kutumar bara ubanci da suka tsira yanzu su yanka mutum su dora shi akan kirji sun yanka mutane kwanan nan guda a Niger Hausawan mu guda 70 sun dora sun daddaure musu wannan sun yanka su yanka rago an diba na diba an yi daji again a wannan again a Kebbi kwanan nan kuma shi ma an yanka mutane shi ma haka za a yanka su a dora a kirji guda nawa ne na manta a Niger ma again still an yi kwana mutum 7 suka yayyanka suna dorawa akan me muka muku me muka muku da muka cancanci wannan zalunci haka da mugunta haka me muka tare muku ƙasa kuke so to ku zauna ku cinye ƙasar mana ga fili nan ku tafi ba fili da za ku yi rayuwa ne sai kun zalunci al'umma wani irin jini kuwa kuke da shi haka very wicked you guys are very wicked to the extent to the bastard level wallahi kuwa you guys are very big kuma wallahi wannan hypocrisy din da muke fama da shi a nan ko da ba za mu fito muna magana akan wa'annan mutanen ba wasu bane a waje ƴaƴansu ne sun san inda suke sun san iyayensu ko wallahi munafurcin nan shi zai halaka mu ya cinye mu danye duk dadin da zaka ji a duniya is for time in za kana tana kana da gida kana da mota kana da waje kutumar bura uba ne is for time da wannan time din yayi you will leave it no matter who you are inda kake jin daɗi you go and face what you did yes yawa amma kuna ganin kaman ba zai dan ku ba musulmai bane ba musulunci again ga kun bata wa musulunci suna manyan ku shugabannin ku daure muku gindi suke su fito su yi magana kuma ba a so a ce wa fulani ne to su waye in ba su din bane fulani ne rainin wani yawa da wallahi rina bai taba ci irin wannan karan ba da nake da naga wannan videos a yanka mutum a dora shi a ce ni ma ya wuce fare da ni ba saboda ni ma mutum ne ba fa ƴan dabba bane ba fa dabbobi ne mutane ne fa mutane ne fa kamar kai ne kake shakan numfashi wai shin wai fulani nan ma anya mutane ne ba ko dabba bace a jikin dan adam ta shiga jikin mutum saboda dabi'un su gaba ɗaya ni tsoro ma suke ban gaba ɗaya kaman ba mutum wanda mace ta tsuguna ta haifa ba wallahi yanda mace ta tsuguna ta haifa haka ta tsuguna ta haifa kowa a duniya kuma haka zalika yanda kowa ya bar duniya haka za ku bar duniya idan wani abin kuke takama da shi wallahi zalunci ba zai taba bari ku cin abinda kuka sa a gaba ko idan za ku kashe kowa a duniya ba za ku taba cin nasara ba sai kun koma cin kanku kuma ba ku fito kun fara gaya wa kanku gaskiya ba ku fito kun fara kokarin da za a yi ku gyara zuri'ar ku ba ko wallahi la'azim bakin jini su gawayi ko wallahi sai ya fi ku haske saboda zaluncin yayyawa muguntan yayyawa rashin imanin yayyawa kuma shiru kake ji ba kuma wasu bane a waje balle mu ce a'a wasu ne a waje suke kashe mu a'a fulanin ne dai kuma su din ne dai an san su in daɗi in kisan kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amma ma nake ganin laifin su dan har yanzu akwai inda basu fahimci wannan abun ba akwai wanda har yanzu kidahumai ne basu fahimci wannan abun ba suna ganin kamar kabilanci ake hada ba kabilanci bane is enough shiru kake ji media ma ba wanda ya magana akai saboda ba a kashe dan uwanka ba ina wayannan mutanen ina